Sina garara. Dan namu na waka ya taya sauraro waka wani can in je shekara 1000 a bai isa ba. Uban wai uban shi a garin nan kace tukulle sarkin bulala a je a dauko wacce kulle da inda yake gabaki ne ka kai ka samu kanka ganin rarara gabaki daya ba kai rayuwarka rararan nan da kake ta sa ran ganin rararan nan ina ga ma rararan nan ko anan tungar da yake zuwa ba kadi yake zuwa amma ka samu rarar ga nan ba tsiya ba arziki. Wannan shiri mai suna sai na ga za mu fara cikin shashabi ga watan February shekara ta 2025 kimanin karfe 8 na dare. menene ake kusa na mi cakwakiya cikin wannan shiri mai suna Sina garara. Zakara na yayi tara. Ku banni in garara. Wahala ni ban talauta. In Allah da ni kawai da ina garara na ina za ka ganshi Mayya rarara ba dan karkaran nan ba kuma dan karkaran makwabtan mu bane shi dan birni ne fa yo ai binni zan ji Ka ji an mutunci na wadan mai gari bisa billahi ka ji wannan wata a saka gaba inda aka aji duk wani taro da kake dinni ido na aji mu halakar jina mu gasa yana mu gasa in ruga ai yanzu shike nan bari ku bi mu a cikin wannan shiri mai suna sai na garara. Za ku yi nishadi, za ku yi raha, ku yi dariya. Ku dai kawai ku bi mu a YouTube channel mai suna Dan Baba TV a ranar Laraba 12 ga wata kimanin karfe 8 za mu aza shi a YouTube channel mai suna Dan Baba TV. A taimaka a yi wa mu subscribe a YouTube channel din mai suna Dan Baba TV. Mun gode. Ni na zamto matambayi ba daga wancan ba a daga can ba na a can dai ba na a can daga mai ce ma kamata ka taimaka min rarara ko aboki da ka garani ma na to garani Zagi da tsangwama baya ana ni in garara.